more content for you. Be subscribing na YouTube channel na wato Damfami TV. Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga 'yan tawayen DJ da wani. Ni ne na ku DJ Jabir Sarki ne ba ku zafafan sauti. DJ sabon sauti daga 'yan tawayen DJ Damfami. Allah zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga 'yan tawayen DJ da wani. Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga 'yan tawayen DJ da wani. Wancan wa wallahi kina kone min mai na ina yin ka kai kasto wala sosai. Zuciyarki alkhairi ga yana da tasiri daban da kowa. Kike farin cikin raina ko za a gyara zancena gare ki zan jira amsar da za ta fidda ni kewa. Kike a duniyar launi da ke kira ni ka ganni zan zo sabida soyayya guda ba zan zamo gawa. Ke na baiwa dama a zuciya ke karce na yarda zan biye ki ko ta ina ki zani yan mata. DJ da wani.